Assalamu alaikum jama'a mata da mata masu kallon mu a wannan lokaci. Barkamu da haka. Barkamu sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na in kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Kamar yadda muka saba a kowane sati muna kawo muku wannan shiri tare da Malam Jamilu Rara. Kamar kullum yau ma a wannan muhadara ma tare da Malam domin jin bayani akan 'yan mata da samari masu ɗabi'ar neman jinsinsu wato maɗigo. Ya sibilla Allah ya kare mu. Kamar kullum yau ma Malam zai mana bayani akan hanyoyi da kuma ɗabi'u da halaye ta yadda za mu gane irin wa'annan mutane. Insha Allahu Malam zai mana bayani dalla-dalla. Assalamu alaikum Malam. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa. Barka. Za mu so masu kallo za su so su ji daga bakin Malam tarihin wannan ɗabi'a da kuma inda ta fito. Malam bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda malamai masana suka ce, kowane lokaci da irin maganar da ta dace da shi, haka kuma kowane lokaci da irin maganar da ta dace da shi. Lalle Malam Abubakar wannan muhadarar ta zo a lokacin da ya dace da ita. Kafin in ce komai, ka riga ka buƙaci in ba da tarihin wannan fasadin inda ya fito. Shi dai wannan fasadin ya fito tun zamanin annabi Ibrahim a.s. wato kafin aiko annabi Lutu. Akwai wani gari da ake kira Sadamu a can cikin Yahudawa. To shi al'adar wannan garin na Sadamu sun kasance ba sa son bako ko kaɗan. To ganin irin yadda ba su son bako, sun tsani bako ya shiga a garinsu, sai shaidan ya ga ya samu wata hanya wacce zai shiga domin ya samu galaba a kansu. Sai ya zo ya buƙaci cewa su yi amfani da shi, ya ba su kanshi na ginufi suka yi wannan fasadin da shi. Ya ce to duk wani bako da ya shigo a garinku, idan kuka yi wannan fasadin da shi, to gobe ba zai ƙara zuwa ba. In kuma mace ce, to ku ba ta 'yar uwarta ta yi amfani da ita. To ka ji ainihin inda wannan fasadin ya fara fitowa. A musulunci kowane laifi yana da irin hukuncin da ake yi wa mutum idan ya yi ya aikata shi. Kamar misali sata, za a duba iyakan nauyin abin da ka sata a yanke maka hannu. To shi ma irin wannan laifi wani irin hukunci ne musulunci ta dawa masu aikata shi? To akwai hukuncin da malaman musulunci gaba ɗaya suka tafi a kai. Domin Abdullahi bin Abbas ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man wajabtumuhu ya amalal qaumul ludu faqatulu fa'ilun wal mufilu bihi. Idan aka samu mutum yana aikata aiki irin na mutanen annabi Lutu, to a kashe wanda ya yi da wanda aka yi da shi. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 4464. To akram kallahu, ka san kamar yadda wato duniya al'amura sun riga sun ya matsayi yanzu, mutane sa ɗaukar wasu abubuwa wato a matsayin kamar fashion. Akwai wasu halaye na san dole da irin waɗannan mutane ko kuma wasu hanyoyi da wasu abubuwa suke iya amfani da su waɗanda za su dinga gane junansu ɗan uwansu, tunda abin ya kasance kamar wata ƙungiya ce wace da inda suke abin nasu ya kasance kamar wata ƙungiya ce, dole zai kasance akwai wasu abubuwa da suke sakawa domin gane junansu da inda suka shiga. To masu kallo za su ji irin hanyoyi ko kuma wasu alamu wanda sun ga irin wannan mutanen za su gane su domin kare kansu daga fadawa, ko in ka ga naka yana yi domin ka nisashe shi, in ma bai san wannan abin da yake yi cewa alama ce ta masu aikata irin wannan abubuwan ba, tare da ganin sai ya gane cewa alama ce ta masu aikata abu kaza, babu inda za a iya fada irin wannan shiri in har ya gane cewa alama ce irin ta masu aikata irin wannan abu. To masu kallo za su so su ji daga bakin Malam irin alamomi da in suka ga masu aikata irin wannan fasadi za su gane su. To alama ta farko wacce take nuna mutum yana wannan fasadi a Turai, domin a nan a wannan nahiyar da muke ciki, wasu sukan ga wasu al'adu da Turawa ke yi sai su ɗauka burgewa ce, ba su san kuma cewa wannan abin yana nufin kana yin abu kaza. Ta yanda idan mutum ya ganka ba sai ya yi wahalar nema ba, da ya ganka da wannan shigar ya san cewa duk ku ne, kawai zai taya ka ne.
alama ta farko sassaɓe wando wanda ake kira anstawa ko. haka Alama ta biyu wacce zan faɗi ta mata kenan, ta maɗigo, za ka ga sun shafe baki ya yi jajir ta yadda ainihin ba jan bakin ba ne. Alama ta uku saka zobe a yatsan kafa, ka ga mace ta saka zobe a yatsan kafa ko kuma sarka a kafa, a bakin kafa kaga ta saka zobe. Sai kuma alama ta hudu wacce za ka ga namiji ya ta kwankwaye rigarsa haka, to wannan duk su ne alamomin da ake gane irin waɗannan mutane. Wasu mu suna yin waɗannan alamomin amma ba su san cewa wannan alamar tana nufin kana aikata abu kaza ba. to masu kallo za su so su ji hanyoyin da mutanen nan suke bi domin jawo ra'ayin wasu domin wata kan su jefa su cikin irin wannan fasadin. Za mu su malam ya ja hankalin mutane domin nuna musu irin wato illar mu'amala da irin wayannan mutane don har suka fahimci wayannan al'umma tare da su. To irin hanyoyin da suke bi su jawo hankalin mutane duk bai fi hanyar dukiya ba, domin zan ba mu wani labari na wani matashi wanda ya ƙara digirinsa akan abin da ya shafi har hada maganuka medicine, to ya fita da sakamako na mai kyau na farko kenan, first class. To akwai wani hamshakin mai kuɗi a unguwarsu wanda shi mai kuɗin ya kasance yana taimakon al'umma a unguwar. To shi kuma matashin ganin cewa aiwa alhaji wani yana taimako sosai, don haka bari zan kai masa kukana. Lokacin da ya kai masa takardarsa ta result ɗinsa da komai ya nemi ya taimaka masa, to sai shi sai alhajin ya ce lalle ka fito da result mai kyau, don haka zan baka note ka je Abuja ka samu wani, idan ka je za su yi ma bayani, zan kira shi in yi mai bayani. Sai ya bashi wannan short note din, ya ɗauko kuɗi 10,000 ya bashi, ya ce ya je ya hau mota. To lokacin da ya je ya hau mota sai ya je ya je Abuja din, sai ya samu wuri ya zauna inda zai kwantawa kafin safiya ta waye ya je ofis din da aka tura shi. To bayan safiya ta waye ya ɗau result ɗin shi da wannan short note ɗin da aka bashi, ya tunkari ofis ɗin da aka tura shi. Bayan ya je ofis ɗin ya ba wa sakatariyar ofis ɗin wannan short note ɗin. Lokacin da ta ansa ta duba, already dama ashe an yi mata magana akan zuwan shi. Akwai mutane masu jiran shi, sai aka ƙetare su aka ce ya shiga domin su gan shi. Akwai mutane masu jiran su ga wannan mutum. Amma kasancewa shi da wannan not da sai aka ƙetare su aka ba shi umarni ya shiga. To lokacin da ya shiga sai shi mutumin ya gaisa da shi irin cikin fara'a, ya ce masa cikin fara'a ya nuna masa cewa ai already alhaji ya mai bayani kan sa, kuma ya gaya mai yana da tarbiyya da mi, don haka ba komai, ya je gobe ya dawo. Bayan ya karbi result ɗinsa sai ya ce ya je gobe ya dawo. Zai fita sai ya ɗauko band ɗin 200 ya bashi, ya ce masa ya je ya sha ruwa da su kuma ya yi sakata da yan abubuwan da zai. Bayan ya je ya kwana 1-2 ya sake dawa, sai alhaji ya ce masa to ba damuwa, ka tafi gida wani sati ka sake dawo. To lokacin da zai tafi sai kuma alhaji ya ɗauko wani ban na 200 ya ƙara bashi na kuɗi, ya ce ya ƙara ya shiga mota. To lokacin da ya zo sai ya samu wannan alhajin da ya tura shi can Abuja, sai ya gaya masa yadda suka yi da alhajin, kuma ya gaya masa irin alherin da ya masa. Alhajin ya gode, ya yi murna. Da wani sakiri ya zagayo wanda zai koma Abuja din, sai ya zo ya yi sallama da alhaji ya koma. Sai alhajin kuma ya ƙara bashi 10,000, ya ce ya ƙara shiga mota. Bayan ya je sai ya je ofis din. To bayan ya je ofis din sai shi mutumin ya ce masa ka tafi gobe da safe
ka yi sauko ka zo. To lokacin da ya je ya kwana, safiya ta waye ya zo, to tun wanda ya zo ana jiransa, sai aka ce ai ya wuce tun ɗazu alhaji ke jiransa. Amin. To lokacin da ya je ya shiga ofis ɗin, sai ya samu alhajin da shi da wani amininsa sun zo, ya zo wurinsa. Suna ganinsa sai alhajin yake ce masa ai ga wanda ake magana a kai nan. Sai alhajin shi bakon ya gaisa da shi, sai shi wanda aka turo shi wurinsa ya ɗauko ofa ya bashi, ya ce kaga wannan ofa ce ta aiki aka baka, kuma a wannan kujera a wannan ofis za ka yi aiki. Ya amsa haka, yana dubawa yana jin daɗi. A cikin offer an rubuta kuɗinsa, ya ga kusan zai karbi 800 per month. Irin yana jin daɗin ya samu aiki haka. Sai shi wannan bakon alhajin da ya zo wurinsa sai ya ce in ga takardar. To lokacin da ya karbi takardar sai ya duba, ya ce lalle ka samu albashi mai tsoka, kuma ka samu wuri wanda ya dace da kai, sai dai kuma sai ka ba mu haɗin kai. To lokacin da aka ce sai ka ba mu haɗin kai, bai fahimci me ake nufi ba. Sai ce haɗin kai kamar ya alhaji, ai zan yi muku biyayya da ladabi kamar yadda aka saba. Sai ce ba haka ba, bari in yi ma yadda za ka gane, sai ka ba mu kanka ka zama mace, ma'ana sai an yi amfani da kai. To ka gani irin yadda suka ta yi masa hidima, suka jawo shi a jiki, daga ƙarshe suka gaya masa buƙatarsa da a gurinsa. Wannan yana kenan misali yanzu kenan hanyoyin da za ka ma neman alfarma sun zama wasu hanyoyi kenan masu wuya, domin ana iya amfani da su, ana iya amfani da rashin karfinka a jefa ka cikin wani bala'i sosai. Wannan ya zama kenan kamar jan kunne ga yan uwa, ya zama kwaɗayi, kada ka kasance mai kwaɗayi, don shi kaga wannan inda ya kasance mai kwaɗayi zai fada cikin wannan bala'i ko hasara nan take. Wani Allah kare mu. To za mu so malam ya wani gargaɗi malam zai iya ga jama'a akan wannan wato bala'i. To babban gargaɗi na ga al'umma da matasa da kuma ni kaina shine mu zama masu dogaro ga Allah. In ka samu daga Allah ne, in ka rasa ma daga Allah ne. Sannan kuma idan ka ga mutum yana aikata wani fasadi haka na zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo da sace-sace da sauran dai miyagun kaba'irori, to kada ka yi ƙoƙarin aibata shi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa in har ka ga mutum cikin wani yanayi, cikin wata musiba, to kada ka yi ƙoƙarin aibata shi, ka yi masa addu'ar shirya, domin idan ka yi ƙoƙarin aibata shi, kai ma Allah zai jarabe ka ka fada cikin irin wannan yanayi. Mun gode malam, Allah saka da alheri. Masu kallon mu nan za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu na in kunne ya ji gangar jiki a tsira. Kun dai ji da malam ya yi bayani alamomi da hanyoyin da mutanen da suke amfani da su domin jefa al'umma cikin hasara wa yazubillah. Ubangiji Allah ya kare mu. Babban ƙarshe kiran mu ga jama'a shine kada mu kasance masu koyi da mutanen da suka taɓe wasu ƙasashen, misali turawan yamma ko kuma wasu ƙasashe daban wanda suka wato ɗauki irin wayannan halayya kamar wata wayewa ko kuma wani ci gaba na rayuwa. Ko da lokaci mu kasance masu haƙuri da kuma bin dokokin addini domin mu samu saduwa da Allah lafiya kalau. A madadin Albarka Multimedia Production, ni tare da Malam Jamilu Rara wanda ya gabatar da wannan shiri, ni tare da Malam Jamilu Rara bakon mu wannan shiri, sai ni Abubakar Zazzau nake muku fatan alheri. Mu haɗa shi na gaba. Assalamu alaikum.